Ladies and gentlemen, barkanku da warhaka. Ni dai sunana Alibus Mazan Fama. Ku je ku follow ɗina ta sabon account ɗina mai suna Alibus Backup. Abinda yasa kuka ga kwana biyu ba ku ganna a Instagram ba, an yi min disabling din account ɗina ne. Na da Instagram sun samu mistake a system ɗinsu, shi ne suke disabling din account ɗina. Amma na buɗe wani sabon account kafin a dawo da wancan ɗin. Za ku je ku ga ku following Alibus Backup. Kun fahimta ai, dan Allah kar ku bari a baku labari, ku je ku follow ku ga sababbin updates da za ku ganna da ni da Mr. Amaryan kawai. Mana ko ba yana to me zaka ce a game da account dina da na bude sabo Alibus Backup? Oh, okay bro, ina maka jaje kuma ina ma addu'a Allah ya karo followers, kuma ya karo masoya. Amin. Kuma Allah ya fahimtar da tsofaffin followers ɗinka su gane cewa wannan ne sabon followers ɗinka su following ba. Amin ya rabbi. Jama'a a dinga guri aka samu matsala kamar haka sai kuma ku ba da gudunmawa ku dan yi alfahari. Yawwa, ku je kowa ya taimaka, duk wanda yake sai shiga aljanna ya je following dina. Amin saboda ba ta aiki ake gane sile ba, kun ga Shata bai san Facebook ba, dan Maraya bai san Twitter ba, hakan bai hana su blowing ba, hakan bai hana su jan fans ba, ni masoyin su ne katon babba. To sai me dan kun mun hakin din account yaushe waya ma ta shigo Naija. Dan Kwairo Ali ya zama Dan Kwairo, ga yau sunana Dan Kwairo, ku kira ni da Dan Kwairo, yanzu na zama Dan Kwairo.